MG on the beat. Yi nisa yanzu kake shirin ka tilani san maso wani tun da arai akwai nukusani ashe da sirri a zuciya al'amari na suna da ƙarfi rikitar da ruhi gaba ɗaya take ya sa jiki babu ƙarfi ji dafinsa ya zarce mashi kaiwa ne takobi a kaifi ya saka ɗan adam fargaba zuciya so yake sawa murfi ya sauri a so dakata alkadarinsa zai je ya dawo in ka takura za ka zauce so ya saka ka je can ka dawo ina samu shaida idan so ya shiga zuci ciwo ya jawo shi mawaɗinsa rai ne da ruhi ba samu rayuwa ba da shi ba sanda ya zo ziyara a gona ya sarke ni ban an kare ba na shiga damuwa na yi fama ga kullun ban warware ba tarfan so bai bar malami ba bai bar kankanin ɗalibi ba so na kwarai da tsantsar fahimta babu kamar sagunde bakewa don haka rayuwa za mu duba komai kansa an sallamawa kansa kadai ake jura zagi har duka da dakatar sasawa ga wani ya ci riba a kanso ga wani kansa na rusa kuka ya tuya da sauran azaba amma kansa bai juya baya matan ko mazan zamanin nan waya fi kirkirar su da kariya daure kiciran kadaici so babban asali ne gare shi na sami yanci jigon hasken mu shine da dai bai samu raki tunani ya tafi a so ga zuciya na kadaici ina neman taimako kan so ya saka ni raki daure ki fahimta ni kan sokin na saba fahimta ta fi fuska yaro bai san wuta ba so babban dalibi ne gare shi na samu yanci bai duba zubi na sura sufa bai kai ta nan ba bai yare dan gida ba bai bar dan kai ka zo ba duhu na dare bai saka so ya ji tsoro da raki gani na baba haufi in ka so dan uwanka nisan ka kasa shi shauki da sanda ya so ganinka kulawa ta fi maki ga wanda kaman garinka samun nutsuwa ya fi tasiri gun mai tilawa daidaito ya fi wawa karma ka shigo da sawa surutu babu kyawu so ya fi bidar filawa girma da sanin mutunci su ne suka sa na soki so ya sanya ni yaƙi da duk mai san ganinki na yarda akai ni jeji domin in mallake ki na baki sarauta a rai domin kyawun halinki. Mahmoud MG on the beat.